gaskiya zan ga dat fa koma zan yi waje wallahi wannan kasar gaba daya na wannan duk da kaɗan zuwa duba aikin gidajen nan kuma na ji gaba daya rana ta fara duka na sunlight yana fama iratsa ni sosai ya kamata a ce wannan wallahi kuma da gaskiya a samu a turo mai motar nan ya zo ya dauke rana duka na take ta faman yi a yan mata barka da rana ya garin ya al'amura wallahi a nan unguwan nake na dan zo ne ma ginin babanmu zan dan duddubo wasu ayyuka da yake saboda ni ba mazaunin kasar nan bane gaba daya yanzu ranar nan ma gaba daya ce min yawa tana ta faman duka na so nake ai maza a zuwa dauken a mota zan wuce saboda dan masu kuɗi ne ni wallahi yake ga mu ganin ka an ga kalan masu wallahi tallahi kawai dai tsautsayi ne ma ya dan ratsa na zo kasar nan amma ba na son rayuwa a kasar nan gaba daya idan Allah zaka dan iya aramin wayar ka har kuma ana kira na ina so mutu wayin dan abin nan ba saboda wata na to ba sai in sa miki ba ai ba matsala ban sai in sa miki nan banta 070865974 so shikenan ga ta nan sai mun haɗu nagode to shikenan nagode bye bye kamar yan kwana biyu ake shi ruwa ajiya ne za a bayar kaga zo a gani ranar ranar me zuwa ba ce ko ba da sa ba ni bane gaskiya kai ne mana ya zaka ce ba kai ba sai ne kama da ni ne ya ba ka fuskar ka ba da wannan hular wannan ai ba ni bane gaskiya sai dai ko me kama da ni na san ko yanzu za ku saya dari ne yanzu me zan yi ne ni ban ma ba ba kasan nan kake zama ba ni ne ya ce muku ba a nan kasan nake zama ba kai hajiya ha ba ki kala ta mana ya zaka to ka duba ba wai ina da ciwon ido ba na kai ne mana wallahi ba ni ba haba da wannan ma fa ta wannan ba ni bane gaskiya sai dai ko me kawai ni sai dai ko me kawai ni zo ka ba mu